annabi. Amma lafiya lau. Lafiya lau idan gajiya. Ya ayyuka. Ya fa ya Allah sarki daga ina? Ƙara na kawo. Ƙara? Oh, bari in da in zauna ina jinki. Ɗanka ne. Cime, ciki. Wanne ne daga ciki? Hassan. Hassan. Yanzu Hassan din ne nake ciki. Yaran da ko ya an ka mai a baki ba kauna ake ba. Wallahi gari ne. Kai Hassan. Gadi da dogon zauna daga nan. Shi daga nan. Yayin mato daga nan. Da nan. Tsagunna daga nan. Ni dai su a cikin su kabza waye ya muke. Ba za ki gane ba. Yanzu lokacin da yake ta tumurtun kokarin duk ba ki gane shi ba. Amma yanzu ga shi a Facebook ba doki ka ta gane ba. Ki kalli wannan kalli kawunan su duka. Yanzu ba ki dan ba ki gane ba. Yanzu duk in aka tube su amma ai za ki gane ko? Za ki gane. Mu shikenan. Ku tashi mu shiga ciki za ku ci ubanku. Ku kuma ce da rigunan ku daga nan. Mu je tashi mu je.